wannan ya ce assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambaya ta ita ce idan mutum ya kunna karatun alkur'ani a wayansa shin zai iya samun ladan wanda ya ɗauki alkur'ani yana karanta shi daga masoyinka mai ƙaunarka Lukman Abdullahi kasuwan mata Gombe. Imamun Nawawi rahmatullahi alai cikin al'azkar a shafi na 90 ya yi magana har zuwa 91 akan fa'ida na karanta ƙur'ani ana kallo, cewa yana da fa'idodi da yawa. Yanzu an rama ya haddace ƙur'ani amma yakan buɗe yana karanta mana me hikimar wannan, saboda kallon mushaf ganinsa wata ibada ce bayan ladan ibadan tilawa din. Shi an nazar ilal mushaf ibada, kallon mushaf kana kallonsa kana karanta ibada ne. Shi yasa ko da ka haddacen za ka iya buɗe mushaf kana karanta don ka samu wannan ladan ibada din. Magana akan cewa kallon mushaf, na'am, baya ga wannan ma ga hadisi da ke cikin sahihul jami' da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man sarrahu ay yuhibba Allah wa rasulahu falyaqra min al-mushaf. Wannan hadisi iya cikin sahihul jami' hadisi na 6289. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi yace duk wanda yake faranta masa rai ya zama yana son Allah da manzonsa, to ya lazimci yawan kallon ƙur'ani yana karatu, yawan kallonsa, bi ma'ana idansa ya saba gani. Shi yasa wani lokaci ko da ka haddacin sai ka buɗe ka karanta, wani lokaci ka yi tilawar da kanka, wani lokaci ka buɗe ka karanta, saboda ladan tilawa daban amma ladan kallonsa shi kuma daban. Kaga hadisin sai ya ce ya karanta a mushaf. In dai wai kana so yana faranta maka rai mutum ya so Allah da manzonsa, kuma Allah da manzonsa su yi me, su so shi. Ay yuhibballaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu. In dai kana so ka so Allah da manzonsa kuma Allah da manzonsa su so ka, to ka rika lazimtan kallon Qur'ani. So kallon ibada ne. Kula ga wannan yana da kyau mu rika kallo muna karanta. To sai tambayar tasa cewa